Tekun labarai daga taskar Bakandamiya. Tekun labarai littafi na ɗaya na marubuci Ɗanladi Haruna. Rana ta farko. Washe gari tun da sassafe wazirai suka ji abin da ya faru sai suka yi ta murna, suka taru domin shirya yadda za su sa a kashe yaron. Bayan sun gama kulle-kullensu, babban wazirin sarki ya zo wajensa ya faɗi ya yi gaisuwa, sannan ya zauna kamar bai san abin da ya faru ba. An jima kaɗan sarki ya gyara murya ya ce, "Waziri, ashe yaron nan da nake yaba hankalinsa maci amana ne?" Waziri ya ji an taɓo inda yake masa ƙaiƙayi, ya gyara zama ya ce, "Allah ya taimake ka, me ya faru?" Sarki ya kwashe dukan zance ya shaida wa waziri, ya ƙara da cewa na sa a tsare su duka a kurkuku har sai na yi bincike tukuna. Waziri ya ce, ai dama tsintacciyar mage har abada ba ta zama mage. Tun da yaron nan ɗan barayi ne, to kuwa har abada barawo zai kasance. Ba zai yi wani abu wai shi riƙon amana ba. Ita kuwa sarauniya ba ma zarginta da wani aibu. Tun da tsawon zamanku shekara da shekaru ba ta taɓa aikata haka ba. Ta yi yaron ne dai ke son kulla mata wani sharri. Daga nan ya sake gurfana gaban sarki ya ce, ina neman izinin ka mai martaba, zan shiga wurin sarauniya a inda take tsare domin na bincike ta. Na san za ta faɗa min gaskiya. Sarki ya yi masa izini, ya tashi ya shiga wajenta. Da ya je sai ya ce mata, wace irin sha'awa ce ta ruɗe ki ga wannan ƙanƙanin yaron marar asali, haihuwar ɓarayi, girman sata. Wannan abun kunya ta yaya za ki kalli idan mutane da shi? Sarauniya ta ce, ni ban san wannan abu da kuke magana a kansa ba, kuma ka sani cewa da zan yi irin wannan fasadin ba zan aikata da yaro ba, wanda da a ce ɗan da na haifa yana nan a raye bai wuce sa'ansa ba. Waziri ya gyaɗa kai ya ce, dama ba ma zargin ki da wani abu, amma ga dabarar da zan shirya miki domin ki wanke kanki a gaban sarki kuma ki fita kunyar mutanen alƙarya. Ta ce, wace dabara ce? Ya ce, idan sarki ya tambaye ki, ki ce masa ni ban taɓa ganin wannan yaron ba, sai ran nan na fito shan iska ya hange ni tare da kuyangina. Da na dawo gida sai ya aiko min da sako cewa yana so zai zo wajena cikin dare mu keɓe. Ya ce zai bani jakar lu'ulu'u 100, wadda kuɗi ba zai iya sayanta da sauƙi ba. Da na ji haka sai na yi dariya saboda wautarsa da ƙarancin hankalinsa. Na ƙi bashi amsa ballantana haɗin kai. Ana nan sai